Wata mata ta kashe wata yarinya 'yar shekara 17 don za ta auri mijinta. Al'amarin da ya faru a garin Doguwa ranar 2 ga watan 1 shekara ta 2021, inda matar mai kimanin shekaru 20 mai suna Suwaiba Shu'aibu ta kashe yarinyar da mijinta zai aura mai suna Aisha. Kamar da yadda za ku ji daga bakin kakakin hukumar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Ranar 2 ga watan 1, 2021 da misalin karfe 10:30 na safe, mun samu korafi daga wani mai suna Kabiru Jafaru da ke ƙauyen Gimawa, ƙaramar hukumar Doguwa a nan Kano, akan cewa yarsa mai suna Aisha 'yar kimanin shekaru 17 ta bar gida ta ranar 1 ga watan 1, 2021 an neme ta an rasa, wanda washe gari suna dudduba cikin wannan ƙauye suka ga gawarta a wani kango, wanda haka ne yasa suka zo suka shigar da wannan korafi. Bayan samun wannan korafi, tuni jami'an 'yan sanda suka je wannan kango suka ɗauke ta suka kai ta babban asibitin Tudun Wada a ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda likita ya tabbatar da cewa ta rasu, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Doguwa CSP Bala Shu'aibu, tare da basu umarnin a kamo duk waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Wannan tim sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda bayan kwana 6 ubangiji Allah ya bamu nasara muka kama wata mai suna Suwaiba Shu'aibu 'yar kimanin shekaru 20, wadda ita ma 'yar wannan ƙauye ce, kuma matar wani mai suna Sharehu Alhaji Ali, wanda shi ma a wannan ƙauye yake. Bincike sai nuna mana cewa ita wadda aka kashe, ita mai laifin mijinta yana neman ta da aure, wanda sun kai shekara 6 tare, wanda har an riga an sa ranar auren ranar 9 ga watan 1 a wannan sabuwar shekara ta 2021. Da muka fara gudanar da bincike a kanta, da kanta ta tabbatar mana da cewa ita ta kisan kai. Ta faɗa akan cewa ta kira ta a waya, ta ce za ta bata wata antinta su yi magana, wanda da ta kira ta ita dama ta riga ta yarda da ita, saboda dama an daɗe ana tare, duk ƙauyen kowa ma ya san yana neman ta da aure amma kusa auren. Da ta zo ta same ta sai ta ja ta, suna cikin tafiya sai ta ce mu dan shiga wannan kangon na baki wayar ku gaisa saboda mutane. Ta shiga kangon, da ta shiga kangon suka shiga tare, tana ɗaukar wuka sai ta caka mata a ƙirjinta da wuyanta da kuma bayanta ta kashe ta, wanda bayan wannan ta faru kuma ta ƙara mana da cewa ita fa ba komai ne yasa ta yi wannan ba, tana kishin mijin nan nata ya ƙara mata wannan kishiya, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen bincike da ke Banfai, sashen binciken manyan laifuka bangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu domin ta girba abin da ta shuka. Bayan nan mun samu jin ta bakin Suwaiba, inda take bayyana mana yadda ta aikata wannan kisan kai. Me sunanki? Suwaiba Shu'aibu. Shekaru? Ban san shekaru na ba. A ina yake da zama? A Gimawa. To ba mu labari me ya faru? Na kira Aisha ne a waya akan ta zo kwar gidanmu kar ta zo da kowa ita kaɗai. Sai mu je wani kango sai na caka mata wuƙa a wuya. Wa ya ja ku kangon? Mun shiga ne tare da ita. To sai kika yi me? Sai na caka mata wuƙa a wuya. To me tsakaninku da Aisha din? Mijinmu ne zai auro ta. Ya sunan mijin naku? Sharif. Shi sa kika haka? To wannan abin da kika yi daidai ne? Ba daidai ba ne. Ah, ba daidai ba ne? To yanzu wannan ke me shawarar ki ga mata irin ku masu irin wannan tunanin da wannan kishin? Akan kowace mace kowane irin hukunci za ta ɗauka kar ta ɗau hukuncin kisa. Kina da wata nadama ne akan wannan abin da kika yi? Na yi nadama akan abin da na yi. Akwai ƙarin bayanin da zaki? Sai dai in ce a yafe mu akan kuskuren da na aikata. To, sai mu ce Allah ya kyauta. Mai rahoto Hajara Nasir Adam daga nan tashar Arewa Royal Star TV.